Abokina baka san wani abu ba. Kwanakin baya da na je Nijar. Da na je wani gari can wajen Agadas muna da wasu yan uwa a Nijar. Wani ƙauye. Na gane. Nike baka labari da na je wani abu da na gani abun mamaki. Wani bako ne ya zo ya tadda mu mutane da yawa mun zo mun zauna. A majalisa. A majalisa yau ka gane ke. Wai yana zuwa wai ka san me yace mu? Ce mu dan Allah salamu sai mu ce mu salamu alaikum muka ce wa alaikum salam. Sai ya ce mu da Allah muna da tambaya. Sai muka ce to akar muka Allah sa mu sanu tambaya ce. Sai ya ce wai da Allah kwatance ni aka yi mashi. Kana ji na? Ina ji. Sai na ce to sai muka ce wani kala kwatance. Sai ya ce mu wai da Allah an ce muni wani gida ne da za a kwatanta mun amma an ce mun gidan sama yake. Kai an ce mun gidan sama yake amma an ce mun kuma nan garin ne kuma na shigo na ga ban ga gidan ba dan Allah a mun kwatancen shi da Allah a mun kwatancen shi kila zan gane kila za a gwada mana sai ce to sai muka ce to Allah sarki kawai ina cin zuwa can sai na dauki leda sai na hura na cika ta da iska sai na kulle sai na jefa ta nace ita za ta kai ka har gidan in ka bi ta har sama ita za ta kai ka har gidan Allah ne ke gama gaskiya Allah ka gama da shi yanda ya zama da daidai hankali sai kai ba ya ce mene ya ai gani ko zuwa hetar da mu a majalisa wadan Allah a nuna mashi gidan da aka yi mu kwatance amma fa an ce mai nan garin ne amma kuma an ce gidan sama yake sai kai kuma ka hura na hura mai leda da na hura mai leda yana ce ya bi leda sama za ta same shi za ta kai shi har gidan in dai bita za ta same shi har gidan